balle wani kai karan kaɗa miya. Kai ma baka da gemu. Okay, barka da fitowa. Komai ba na harbe Wallahi alhamdulillah. To kai awa. Kai awa. Na harbe Ina kullum abin kana. To kai awa wai. Waye kai to? Wai yawa yake raina ma hankali. Ka gwada samun hannu ka ayu wata ayu to ya gidan uban wani. To kai sheli down ko kiwo maza ko ka gyara awo. Allah ya iya Kai alai. ina ma burin nashi. Ai tsoro yake gafara in samu ya hannu. Kai gafara in samu ya hannu. Maza Aminu. Aka samu hannu ne.